رمضان هلا رمضان هلا أهلا وسهلا أهلا وسهلا رمضان هلا رمضان هلا أهلا وسهلا. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ka yi tambaya cewa akwai annoba da ta taɓa faruwa ne a baya wadda ta zama dalilin dakatar da zuwa aikin haji ko aikin umara ko kuma shiga ɗakin Allah mai alfarma. Na'am, akwai abubuwa da suka faru da dama a tarihi wanda suka hana bayan Allah zuwa ibada sawa'un a jahiliya da kuma lokacin musulunci da ya bayyana. Muna kallon lokacin da Abraha ta yi kokarin ya je hana mutane ziyarar ɗakin Allah tun a jahiliya. Allah ta'ala turo da tsuntsaye suka halakar da shi ne da ilafi quraish ilafihim rihlata shita'i was sayf. Ba wannan ayar ba. alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. سي الله تعالى لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. wannan ya nuna mana kenan an taɓa samun lokacin da a tarihin baya aka hana mutane zuwa ga ɗakin Ka'aba domin ibada. Kazalika a shekara ta 311 an samu 'yan daular Karamita wanda wani zalimin shugaba ne na wata daula wadda take ta Fatimiyya da sauran wasu dauloli wanda suke na Shi'a, sun yi kokarin hana yin aikin ibadar aikin haji wanda ya zama Arfa ma ba iya tsayawa gare ta ba. Mutumin nan al-Qaramiti ya zo ya tsaya akan kofar Ka'aba yake yin ta'addanci daban-daban, ya dinga kashe mutane, yana waka yana cewa Allah kai kake halitta ni kuma ni ne nake kashewa. Ya ɗibi gawakin mutane dinga zubawa a cikin rijiyar zamzam, aka cika rijiyar zamzam da gawakin mutane wanda a wannan shekara ba a yi aikin hajji ba ko ba a tsaya a Arfa ba gabaki ɗayanta. Hakanan an samu lokuta mabambanta waɗanda aka samu irin waɗannan annoba tana iya zama dalilin da ta iya hana ziyartar ɗakin Allah, saboda almujarrad shine mujarradin abin da ake bukata shine lafiya ta sa mutum ya iya zuwa ya bauta ma Allah subhanahu wataala. Idan lafiya ba ta iya baka dama ka je ka bauta ma ɗakin Allah ba, to babu laifi a iya dakatar da mutane, ba zai zama musiba ba da zamu ta ganin cewa kamar tsoro ne ko kuma da'a ne ga Yahudawa musulmai ke yi ko Saudiya ke yi, shi yasa suka ki bari a je ziyarar ɗakin Allah. Idan muka kalli wannan zamu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umurta sahabbai da su yi sallah a gida idan ana tsananin sanyi ko kuma ya zama akwai tabo ko ana da ruwan sama, ana cewa sallu fi rihalikum, kowa ya salla a gidansa. Duk da cewa wannan annobar da muke ganin tafi sanyi da muke kallo, tafi kuma me yake da suna tabo, tafi kuma ruwan sama, amma muna gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba su kai annobar ba ma ya ce su zauna a gida su yi sallah, kuma shi karan kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gida ya zauna ya yi sallarsa. wannan ne ke nuna mana kenan za mu iya zama mai sallah a gida, kowa ya koma gidansa ya yi sallah idan akwai annobar da idan aka shiga cikin mutane za ta iya yaduwa, kuma wannan ba a san waye ke da ta wayewa baya da ita ba. Da haka ka'idar malamai la barra wala dirar, karka cutar da kowa. To idan aka kyale al'umma suka cakudu a wajen ɗakin Allah, ya zama cewa dalili ne akwai mazinna, ma'ana akwai zaton za a iya kamuwa da cututtuka ko yaduwarsu, to wannan babu laifi, ana iya dakatar da mutane daga wannan ibada, tunda ba cewa kai duka an dakatar da mutane daga bautar Allah subhanahu wataala ba, kuma ba cewa kai ba za a ƙara aikin hajji ko aikin umara ba, ana yi ne saboda lafiyar al'umma. Yana da kyau mutane su fuskanci akwai abubuwan da shari'a ta kare guda 5. Daga cikinsu na farko shine addininka. Ba abin da ya kai addini muhimmanci. Shari'a ta zo ta kare maka addininka, sa'annan kuma shari'a ta zo ta kare maka rayuwarka, domin rayuwa tana gaba da komai banda addini. To bayan addininka sannan kuma shari'a ta zo ta kare maka mutuncinka, bayan mutuncinka ta zo kuma ta kare maka hankalinka, sannan ta kare maka kuma dukiyarka. To wannan gaba ɗaya za mu ga yanzu ibada da za mu je mu yi idan ba mu da rayuwa a cikinta ba za mu iya gabatar da ita ba. Da haka ba laifi ba ne a ce a dakata sai lokacin da aka samu ɗaukewar wannan annoba. Ita kuma annoba ba daɗewa take ba a sunnar Allah, tana tafiya ne. Da a ce ta faru ne wata 5 wata 6 baya, da babu labarin da za mu ji akan wannan ibada ta aikin hajji za a ce ba za a taɓa ta ba. Ai mun ga lokacin da aka yi Ebola, wannan bai hana aka yi aikin hajji ba, bai hana aka yi aikin umara ba, saboda ba ta da saurin yaduwa irin wannan
corona da muke da ita covid-19, to da haka wannan ba laifi bane a musulunci a dakatar da mutane ga wannan ibada saboda a samu kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. Wannan ina ganin babu laifi, kuma malamai ijtihadi suka yi suka ba da wannan fatawa, ba ra'ayi kawai suka ɗaura al'umma akan sa ba. Wallahu a'lam. رمضان هلا رمضان هلا